Masha Allah. Baka fituwa. Ina gajiya. Ranka dai lafiya lau. Ima dalla. Lafiya lau ranka dai. Ai kai ban san munafiki bane sai yanzu. Dan munafika. Har da zaka je ka dinga magana kana zubdin mun da mutane a gaban mutane. Tuba nake ranka. In naga dama sai wai ka ban ni ka ba? Kai ne ranka. In naga dama sai kube ka. Gaskiya ne ranka dai. Kai hakuri. Garin na wai ban ni baka garin ba? Allah ya tuzo. In naga dama sai sai kube ka. Gaskiya ne. Allah wallahi tallahi ranka dai. Wanda yazo ya ga ma magana bai fuskance ni ba assalamu alaikum ni fa tarawwa ne ana magana assalamu alaikum alaikum assalam baka da baka da ina gaje madalla lafiya lau ya Allah muna zaman munti daya ni tarawwa ne ana magana sai ne kokari ne sulhu na kasa wutar eh to shi kuma yazo ya ga ma magana ba daidai ba amma wallahi ni ban fadu wata magana wanda za ta zo ko dan ci ma ko dan ci ko dan ci ma zarafi ko na ci ma mutunci ranka dai akai na ciwo mutunci shi ne nan nan jau to saboda ka kai miki kashewa mu bunni da kai to ranka dai har da zaka zo kana neman kakkacin mutunci to Allah ya ba ranka dai tuba nake Allah ya huci zuciyarka ba komai Allah ya huci zuciyarka ka dinga iya bakinka to ranka dai shi mulki ai ba ƙarya bane gaskiya ne ranka dai tuba nake malam baka da baka da ina gajiya alhamdulillah lafiya lau alhamdulillah amma da gani kai ban nan bane ba ko ne ranka dai Allah sarki tasha adamu nake tasha adamu eh da kai ina nake tasha adamu ne ranka dai tasha adamu gata nan idan ka haura kogi ba sai gangaren kuka ba naji kana shiga gangaren kuka sai tashar mai dinya ai daga tashar mai dinya sai tashar Adamu na tuna eh ce mun zakai garin wannan garin Sagaudi garin Sagaudi zaka ci sai ranka ne ka san wajen nan a ayyuwa ga san zamani ne yazo da guri ya canja ai Allah na tuba da Allah ba kasa kiya ke mu gurin ta har buke zo oh hop kare ne na fito ne na arziki wallahi ai na a nan garin can kamaru eh wallahi ka taho nan ne mu arziki ba to nan me ya gani a ai na ga garin yana da ci gaba sosai na rayuwa Allah sarki don neman arziki eh bare da gaske yanzu a taimaka mu ka buru garin ku ka taho nan neman arziki haka ne yanzu bawan Allah saboda girman Allah wakili okay yanzu dan Allah dan annabi dai irin abin da mai girma honorable minister Sadiya Umar Faruk take kwatsawa a kasar nan aljanna loko loko kusufa kusufa taimako ba da agaji tallafi da abin sha'anin rayuwa wannan bai wa Allah kansa take da aljanna kenan duk kusa kusa mun Najeriya ban Allah idan ma bai je garin ku ba to kwanan nan zai zo to Allah ya sa kar ka yadda ka baro garin ku ka taho nan to wannan abu na ji da mu ma nan arzikin ta fike to alhamdulillah tattara ka koma garin ku kuma na ku zai zo to Allah ya kawo mana shi kar ka gudu a'a ba zan gudu ba dan na samu labari wasu bangaren ma duk irin wannan abin arziki to kai da gaske mace mai amana irin wannan manyan kasa fa saboda amana ta aka ba ta wannan mukamin fa masha Allah babu inda alherin ta bai je ba ban Allah lafiya ai gwaran ba ko magalun ka fasu sura ko madalla na gode arziki zo zo mu kware kuwa na Allah saka da alheri Sadiya la la mutune arziki yanzu mu nan garin ba sai dai godiya ba tallafin nan kusufa kusufa yo nan cewa ta ce jaji an ce ma nan garin za a kawo motoci na shinkafa da araba ta lakawa wayo Allah za a kawo kaji kayyaki na arziki kaji dan mahaukaciya wai sai buru garin su wai to nan a cikin ya gano buri goko kenan to ai in gunda abun nan i koma garin su arzikin shi ma yana nan zai zo muku a can da sunan sa fa honorable commissioner fa ita fa minister eh duk abun da ka sani tallafin al'umma in dai sha'anin al'umma ne to ita ta tayi rawa kai tsaki a'a shugaban kasa fa eh ilimin tafi hango ya ba ta wannan mukamin yace ya ba ta wannan mukamin ka aka ba ta Sadiya to kafin ta haukan wannan mukamin a'a kafin a ba ta wannan mukamin wato taimakon da take wa al'umma wayyo Allah Allah kadai ne ya san wayyo Allah kai ji ubangiji Allah ya samu dace ta aurar da yan mata wakili na aurar kai wallahi sai ci mutuncin ka Allah ne ya taimake ka wallahi tallahi to ranka dai ce ci darajar Sadiyan mana Allah Allah ci darajar Sadiyan mana to alhamdulillah kaci an fasa zo na kasa kunce na fasa kunce wallahi ta zo mu ce matar wai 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 digiri ka san irin digirin ba irin nasu bane ye ka san ni lokacin da zai karatu da ne digiri a kasar Komoro a 1775 ye ne digiri na a Komoro a Komoro a kasar Komoro ban baro Komoro ba sai da ne digiri kusan 40 bi babu inna lillahi wa inna ilaihi kace kai kasurgumin dan boko ne wa gundume man dan boko ne wai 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 ana ji da kai harkar boko da ta gama nata eh ita digirin ta a can inda labari izo mana
da gama da gidanta a kasar Komoro jirage fa aka aika wajen guda 12 suka yobo suka yo kayan buhunan digirinta aka jero digiri a ciki aka zubo digirinta jirgi a cikin jiragen nan wajen digiri 12 aka zo aka jera digirin a gida aka zo aka je ka san da idan an gama digiri ai buhu buhu ake yin sa to na ta buhu jirage 12 ne suka dauko na ta kuma dubuhun tausayi digirin tausayi ai kujin zai ya gani shi shugaban kasa Musa president Buhari shugaban Buhari ai kujin zai ya gani ki dauki wannan mukamin nata ya gani ta tausayi ibata ai ita duk abin da ya shafa al'umma tallafi agaji to bangaren ta karatun da take kenan karatun da take kenan la ilaha illallah to ranka ya dai wai yanzu shi digirin kala kala ne a kaji kaga akwai digirin akwai buhun digiri akwai buhun diploma akwai buhun NCE akwai buhun secondary akwai buhun primary hannu yaki da jahilci akwai buhun su wa leda buhu inna lillahi wa inna ilaihi idan ba su ne idan ba su ne Allah in ci darajar Hajiya Sadiya mun honorable minister in ci darajar Hajiya Sadiya honorable minister wallahi kaci alhamdulillah na rantsi da Allah kaci to nagode Allah saka ya aljanna to kaga ko anan an ci arzikin ta Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri wallahi billahi kai ai kaci yanzu abin da za a yi kaci za ka yi karaka ni bakin kogi to ranka yi ina da dan abin yi to ranka yi banda shashanci saboda Allah mutumin kauye sakare ka baro garin ku ka to wani gari